Yar albarka ba inda ban shiga ba ina neman kina neman kina rasa haba farin cikin raina ya aka yi ne kamata Sai dai wai. Sai da dawowa gida. to ani da farko na duba kitchen na duba tsakar gida ban ganki ba sai hankali na ya tashi Dubi mumu. na zata kin fita anguwa ne baki gaya min ba har na fara lissafin yawan tsinuwar da mala'iku za su miki To ban da abinka ya za a yi in fita ban tambaye ka ba. shine ai ni ma to abin ya bani mamaki Me aka samo mana ne yau? kina ji kayan abinci ne a nan da Allah ki samu ki dafa mana abincin nan irin faka-fakan nan dan yanzu hakan nan a cikin nan na ba komai yunwa nake ji To me gida me a laidan kuma. ya kike min irin wannan tambayoyin ne kamar kin aike ni a dankalin Hausa ne a cikin Dankal me? dankalin Hausa Dankalin Hausa. Wallahi kai ma ka san sanin kanka ko a gidanmu ma ban ci dankalin Hausa balantana da na zo gidanka. Dubi mu. Dala malam da ka tafa. Ni fa in ka gaji da zama da ni ne a gidan nan kawai ka gaya min. Bari ma mu gaya maka gaskiya na ma gaji da zama da kai wallahi gidanmu zan tafi. Dubi mumu. dankalin Hausa ne ba za ki ci ba Barai. akan dankalin Hausa ne ake tafi gidanku Zan tafi gidanmu ba zan zauna ba wallahi gidanmu zan tafi ni dai kaga tafiya irin na rashin mutuncin da zaki min kenan akan dankalin Hausa ne zaki tafi gidanku baki ji ba a kasuwa na haɗu da babanku ya ce in gaishe ki abinda baki sani ba kuma ni kin ga aleda na siyo miki to babanku buhun dankali ya saya sa aka tura mishi gida yanzu na ce ai na kika ajiye mun kullun gidan kika tafiya zaki to me gida me za ka yi kuma da makulli Dubi mumu. na me ka wanda ai an riga ma an yi bakin saki kanki ba to ki je kawai ai wasa fa nake maka fa wallahi ka ganin ba inda zan je ni da kai musu kara ba Dubi mumu. ki raina min arziki saboda kin ji a gidanku an kai buhu shine yanzu zaki dawo to gwanda ki zo ki cinye leda kenan a to ai garan cilai alkur'an ba za ki dawo ba sai kun cinye buhun dankalin nan wallahi juju da bita. duk wasa nake maka kai baka san wasa ba ne alkur'an kin tafi dan Allah kar me haka idan ba kin tafi ba ka alkur'an sai kin fahimci tafi wasa ne mana irin na mata da mijin nan Kin sai dai wai. me gida kawo wallahi kin saku a'a habu ne ai kin riga a'a ai ni da kai auren zobe mun kai ka manta mata Kin sai dai wai. sake mana alkur'an ba za ki ci dankalin nan ba kin saku